duk wanda ke kallon fina-finan batsa da wahala ya mutu da idanun nan, sai ya zama kahu sannan ya mutu. Hasali ma aljani, mala'iku, waɗannan films su ne guda uku da na mafi aksa suke kawowa. Duk wanda ya ga aljani da wahala in zai mutuwa bai zama kahu ba, in ka gan shi zahiri na idanun shi. Na biyu, duk wanda ya ga mala'ika. Abdullahi bin Abbas ya ga mala'ika Jibril, manzo Allah ya ce mai kuma kafin ka rasu sai ka zama kahu, kuma haka ta faru. To haka shi ma illolin da yake ja, na farko kai karan kanka fa yana ƙara danƙofar da ƙarfin jikinka. Na biyu, yana jama zunuban da sai kiyama za ka ba da labarinsu. Na uku, sannan wannan idanun naka da ka kalla an wuce wurin, ta riga an wuce wurin, an shafe. Raƙib da Atid sun riga sun zana abin da ka kalla, kuma za a tambaye ka kiyama. Shi kuma haram Allah ne yake maganinsa, don shi ke yin ukuba a kai. Duk abin da kai na haram akwai azabar da take kansa, sai da in ka tuba ka daina. Wannan ita ce illa ta farko. Illa ta biyu kuma, idanunka zai yi shaida ranar tashin alkiyama, zai ce ya yi kallo kuma na haram. Illa ta uku shine zuciyarka za ta ba da wannan bayanin. Sannan illa ta hudu, hatta fatar jikinka sai ta ba da shaida cewa an yi wannan al'amarin. Illa ta biyar shine hannunka da ya taba ya fito da burufin ka kalla, shi ma zai yi bayani. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun.